Yawwa, dama mun daɗe muna faɗan wannan maganan wasu ba su yadda ba an ce ƙarya ne. Ina mutanen Jos suke, ko in ce ina Christian ɗin Jos, da su ne suka fa azazzala wannan abin akan cewa ai Donald Trump ya shigo saboda ana kashe musu mutane a cikin arewacin Najeriya. Watan Donald Trump ya shigo ya kawo musu ɗauki saboda Christian da ake musu kisan ƙare dangi a arewacin Najeriya. Ina so ku fahimta wani abu guda ɗaya. An kama wannan mutanen da kuke ganin su guda hudun nan, an kama su da sun kwamishe, da sun yi garkuwa da wani pastor na cocin su. Sun yi garkuwa da wannan pastor din, kuma a cikin su har da member na cikin pastor din, har da shi aka hada baki domin aka yi garkuwa da wannan mutumin. Da asirin su ya toru, me yasa ba a fito an yada ma duniya cewa ai yasu suke kidnapping din kansu ba? Sannan bayan wannan ga wa'annan mutanen wanda ake interview da su cewa su kuma wa'annan da kuke ganin su guda biyun nan su suka je suka yi garkuwa da baban tsohon gwamnan Jos, suka nemi a biya su kuɗin fansa naira miliyan 10, kuma ga baki ɗayan su kiristoci ne ɗan Jos. Amma idan an tashi rashin mutunci sai a ce ai musulmai ne suke wannan abin, ko Hausawa ne suke wannan abin, ko Fulani ne suke wannan abin. Gabaki ɗaya ma suna musu generalizing ne ma kawai suke musulmai ne suke wannan abin. Da yanzu dai ga asirin su, dama mun daɗe muna faɗa hatta a Benue State kwanaki ma sai da aka ƙara kama wasu ƴan cikin Benue ɗin. ƴan Benue ɗin kuma ba musulmai bane, Christian ne su suke wannan abin. Za su je su kai attack wani wuri, in sun kai attack sai su fake sai a ce ai Fulani ne. Abin da ake yi kenan. To wannan mutane ina so ku taimaka ku share ɗin bidiyon nan sosai domin bidiyon ne ya tafi, saboda jama'a su fahimta cewa ba wannan abin ba wai musulmai bane kawai suke wannan abin, ko ba Fulani bane kawai suke wannan abin, har da kiristoci ƴan uwansu su suke ƙara kashe kansu da kansu su ma din. Saboda a kowane kabila, a kowane addini, a kowane yare akwai ɓata gari a ciki, akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza a ciki. So babu yanda za a yi a ware wasu kabilu daban kawai a tsane su haka nan kawai a ce su kaɗai za a tsana su ne mutanen banza, ba zai yiwu ba. Wa'annan Christian din da aka kama su ya kamata su ma duniya ta sani, kamar yanda kwanaki aka fito aka dinga ana zagin Fulani, ana cewa Fulani ne musulmai ne kika shi Christian. To ya kamata wannan karin ma a fito a ƙara yadawa, kuma a ƙara binciken mutane. Ina mai tabbata muku aka bincike su ba su kaɗai bane, dole suna da wasu magoya baya, dole su ma suna da group da suke ayyata wannan abin. Idan aka bincike su za su fito da mutane da yawa wanda suka garkuwa da su ko wanda suka kashe su, da wasu manyan ta'adi da suka dinga yi a wannan yankin Jos din. Amma Jos tana ɗaya daga cikin jihar da aka fi faɗace addini a cikin ta, kuma ta ɗaya daga cikin jihar da suka fi kashe musulmai a wannan yankin. Amma duk sanda aka za a ce musulmai yake kashe Christian a wurin. Amma kowa ya sani Jos tana ɗaya daga cikin jihar da suka fi tsannan addinin musulunci a Jos gabaki ɗaya. Christian ɗin Jos sun tsana addinin musulunci, ko misƙalin zarratun ba sa son addinin musulunci. Hatta saboda tsanan addinin musulunci da suka yi, ko wucewa ka zo yi a mota sukan iya tare ka su kashe ka, sun kashe banza. A garin ne fa sai kashe general alƙali ba, general ba, a garin ne sai kashe shi ba. Bayan sun kashe suka jefa motar cikin teku, bayan sun jefa motar cikin rafi, sannan suka ɗauki uniform ɗin shi suka saka suka ci gaba da ta'addanci akan titi. Amma da an taso naga wani tsohon faso ya taso wa shi reverend, har wani sunaye fito da sun fi 1000 yace wai gabaki ɗaya wa'annan mutanen musulmai ne suka kashe wa'annan mutanen a garin Jos. Yanzu sai ku tambaye shi wa'annan da aka kama su kuma su sai kashe, na tabbata za a ɗauko sunan wa'annan su ma a ji a ƙara saka su a cikin wannan jerin litsa a ce su ma ɗin musulmai ne sai kashe. Ya zama ke duka wa'annan sunan da aka lissafa na ƙarya ne, ba na gaskiya ba ne. Saboda tsabaragen tsanan addinin musulunci da suke wannan abuwa. Jama'a ku taimaka ku mana sharing din wannan bidiyon, saboda yanda suke sharing din sharri, ya kamata wannan ma ƙara musu sharing saboda su tabbatar da cewa ba wannan abubuwan da ake shari ake ma wasu ba duka bane aka zama ɗaya fa. Akwai mutanen kirki a kowane addini, a kowane kabila, a kowane yare, kuma haka akwai mutanen banza a ko ina. Dan haka a daina generalizing kawai a tsana wasu kabilu daban ko a tsana wasu addini daban. Wannan ba adalci bane.